kowa dai ga tana tsakanin Zakiru Zakari shi da Abubakar ta ke karewa. An yi hutu ga na hudu nan, an shiga zuwa hutu na biyar. Wallahi na koma dubara saboda an gaji. Wallahi kokowa jidari, wallahi kokowa mai yin ta ɗaya sa abin da aka cikinta, amma duk wani ikaza wallahi saboda babu ka cikin hilina, amma bakin da an ka ce ma mutum ya shiga cikin wannan ɗan ramfuwan duk wani abu da za ka faɗa mai ya za aikin banza. Wallahi da an cilasta mai sai dai ta tahiye mai na. Wallahi wannan kokowa Nijar ina, wannan da gilma ta kokowa Nijar ba kokowa ba ce. Wallahi kowa a sanya da za a yi in ta kai wani lokaci wanda bai yi a kashe shi, to amma ina to hankali wallahi za ki hidda wannan suka, wallahi makan da ya zaita. To yan dama ka kenan aiki ya lalace. Kowa an gaji ana tare da ɗan da bahu shi agaza. Aiki ya lalace. Yanda ake biye da mutum ana kamo shi zai ka ce mata na kiwon miji. Subhanallahi, aiki ya lalace. Aiki ya lalace, aiki ya lalace. Waya ba ki da daɗi, waya kashin bota. Kowa sha ta gatari shi ya so, Zakiru Zakari. Aiki za a lalace. Hankali, bismillah, kama, zabura. Ya kashin bota, kowa sha ta gatari shi ya so. Subhanallahi, aiki zai lalace. Ana ta ɗarmin karhuna. Subhanallahi.